sana'a sai kai karfi a sana'a in kai kuɗi to in kana buƙatar ƙara ilimin yanzu na kuɗi za ka yi ba na wahala ba ne. Jami'a za ka shiga ba ku ga wani mai kuɗi a China ba yake cewa lokacin da ya zo ya aka yi koyi turanci ya ce masu zuwa yawon shakatawa ne yake musu hanya ya kasce ya faɗi jami'o'in da ya nemi a bashi admission saboda bai iya turanci ba da kuɗi bai samu ba. Ya ce amma waɗannan manyan jami'o'in na duniya yanzu ana gayyatar sai je wa ɗalibai lacca akan yadda za a samu kuɗi. Mai Alibaba ko? Yana faɗan haggin da ake samun kuɗi. Ci dole ka gina kanka, ka yadda da kanka, ka aminta da kanka, ka tsaya kuma ka dage, kuma ka sa gaba. Kuma dawo bannan da ya faɗa su musulunci ya faɗa, wanda zina jahadu fina. Ka dage, ka kafe. In Allah ya ga da gaske kake, an tambayi Imam Muslim ka ya tambayi Bukhari. Yace wayya kake haddace hadisi?